22 ga watan 6 shekara ta 2022. muna ci gaba da yin karatu a cikin littafin bulughul maram min adillatil ahkam. yau za mu tashi babu salatil jumu'a, baban da yake bayanin hukuncin sallar jumu'a. haka ne ko? hukuncin sallar juma'a da sharaɗin sallar juma'a da yadda ake sallar juma'a da abubuwan da ake bukata ga sallar juma'a, duka wannan babu zai mana bayani insha Allah. wato juma'a ita ce rana ta 7 daga cikin ranakun wato addinin musulunci, kuma ita ce mafificiyarsu. ita ce ranar da ta yi kowace rana daraja a cikin ranakun sati gaba daya. hadisi ko hadisai ma masu ɗimbin yawa sun inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna bayanin falalar wannan rana mai girma. kaɗan daga cikinsu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu yawmin tala'at alaihi shamsu ko tala'at bihi shamsu yawmul jumu'a, mafi alherin yinin da rana ta hito a cikin shi shine ranar juma'a. fihi khuliqa adamu, a cikin ranar juma'a aka halicci annabi adam. wa fihi udkhila aljanna, a cikin ranar juma'a aka sanya shi aljanna. wa fihi ukhrija minha, a cikin ranar juma'a aka hiddo shi daga aljanna. wala taqumu sa'atu illa yawm aljumu'a, alqiyama ba za ta tsayi ba sai ranar juma'a. wannan ɗaya daga cikin hadisai ne masu tarin yawa waɗanda suke yin bayanin wato falalar wannan rana. sannan kuma ita ranar juma'a Allah ya jarrabi al'ummomi gaba ɗaya da ita. mu muka ci jarrabawa da Allah ya jarrabi. Allah ya jarrabi yahudu suka ce asabar suke so. Allah ya jarrabi nasara suka ce lahadi suke so. ko kuma Allah ya jarrabi muka ce juma'a, dama juma'a ake so a zaba. sai muka zaba, su suka bace, mu muka shigo. manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. so da haka wannan rana ce mai girma. to yau insha Allah za mu yi bayanin hukuncin sallata da kuma yadda ake yi da adadin rakawoyi da wa ake ce ma wanda ya samu sallar juma'a da hukuncin hudubar juma'a, duk malam zai kawo mana a cikin wannan babu. عن عبد الله بن عمر عن كالوادي شدق عبد الله بن عمر وابي هريرة رضي الله عنه دا أبو هريرة الله قال مصير دا أنهم سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم للي سوبي دندك دا عبد الله بن عمر دا أبو هريرة سنج من زم الله صلى الله عليه وسلم يقول يناتي على أعواد منبره أبسا إتا كم منبرش. mumbara annabi sallallahu alaihi wasallam na icce ne ko kuma na katako ne, ma'ana abu sa katakan mimbaran annabi sallallahu alaihi wasallam. manzo Allah yana da mimbari na ainihi icce, mututturen icce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake hudu ba saman shi. sai manzo Allah kuma ya bari ya koma yana yi saman na laka wanda aka gina, kuma shi ma annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar shi ya koma yana yi saman wannan na itace da na katako alawa da mimbarihi. wasu malamai na tarihi suna cewa shekara ta 7 aka kera ma annabi sallallahu alaihi wasallam wannan mimbarin, shekara ta 7 bayan hijira. wasu kuma suna cewa shekara ta 8 aka kera ma annabi sallallahu alaihi wasallam wannan mimbarin. wani matashi ne bawan wata mace daga cikin mutanen Madina wanda ake ce ma Maimunu, shi ya kera ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wannan mimbari. kuma mimbarin matattakara 3 gare, kamar wannan 1 2 3 matattakara 3 ke gare shi. to amma lokacin da gari ya girma bayan rasuwa annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara wajen 50, ɗaya daga cikin gwamnonin jiha, amma gwamnan Madina wanda ake ce Marwan,
lokacin yana gwamnan Muawiya dan Abu Sufyan, da ya ga mutane sun yawa, masallaci ya girma kwarai, liman yana kasan mumbari ba a ganin shi ko ba jin shi ake ba, sai ce a ƙara yin matattakara uku, a mai da matattakara nawa kenan 6 a mai tsawo, saboda duk wanda ya zo masallaci ko daga nesa yana ganin liman. kun gane ko? wata rana Muawiya sai ce a ɗaukike mai mumbarin a kawo mai shi Sham, Syria, a ɗauke mumbarin daga nan a kai mai shi can, saboda shi Muawiya shi ne amirul mu'minina kuma can yake, zai ce a ɗaukike shi. da haka gwamna ya ce a ɗauke wannan mumbari, ana cire mumbarin aka ɓaɓɓake mumbarin domin a tsaye da shi ƙasar Sham, aka ce sai garin Madina ya ɗubbe duhu. aka mai magana ya ce a ni ma sa na aka yi, amirul mumini da ce in ɗauko in kai mashi shi. garin Madina ya duhu, da aka taɓa wannan mimbarin inda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake huduba, shi wannan mimbarin da muke magana, wannan mimbarin din da shi ne. saboda haka wannan mimbarin bai gushe ba, yana nan wurin ana huduba a kan shi, bayan an mai ƙari din, amma na asalin yana nan har sai shekara ta 654, shekara 654 wannan mambari. da lokacin masallaci annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya kawo ta jarrabawa, ya kama da wuta, shi ma mambarin sai ya toye gaba daya, sai wannan lokacin aka rasa mambarin, amma da har yanzu yana nan. to suka ce sun ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a bisa itacen mimbarin shi ya kuli yana cewa ala a'wadi mimbarihi, akan ainihi wato itacen mimbarin shi, katakan mimbari kenan, la yantahiyanna aqwamun, waɗansu mutane su hannu su bari an wada'ihimul jumu'ati, daga barin sallar juma'a da suke yi. ma'ana mutanen da suke barin sallar juma'a su bar barin sallar juma'a na wuce su yi hankali, shine ma'anar la yantahiyanna aqwamun an wada'ihimul jumu'ati, masu barin sallar juma'a 1 2 3 4, mutane suna nan da yawa ba sallar juma'a, da yawa ba su zuwa masallacin juma'a, sai su zaman su ba uzurin yau ba na gobe, ba tsaron gida suke ba tsaron wani shago suke ba tsaron wata dukiya suke ba jiya wani marar lafiya suke ba tsoro suke ba, saboda bashi ya masu ya ba larura komi, sai mutum ya zaman shi. watakila ma sai ka samu mutum yana aikin a sha wannan lokacin, yana aikin da Allah ya hana, ya haɗa zunubi biyu, ya yi aikin a shan da Allah ya hana, kuma Allah ya ce a ta yi juma'a ya ƙi tahiya. to annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masu yin haka su bari, aula yahtimanna Allah, in ba haka ba Allah subhanahu wataala zai darme ala qulubi ma kan zukatansu. idan Allah ya darme zukata kuma khatama Allahu ala qulubi, Allah in ya darme zuciya to shikenan fa alheri ba ya shiga cikin ta. idan Allah ya darma zuciya to shikenan, ba ta ji ba ta gani, ba ta ganin gaskiya, ba ta jinta, ba ta karɓar gaskiya sai dai ƙarya, ba ruwanta da sunna sai bida, ba ruwanta da musulunci sai shirka, saboda Allah ya ɗarma zuciya. kuma Allah yana ɗarma zuciya ne saboda sabo, kamar nan wurin tun da kake zuwa sallar juma'a to bari Allah ya ɗarme maka zuciya. kuma la yakununna, sa'annan kuma lalle waɗannan mutane za su kasancewa min al-ghafilina, daga cikin marabkana, waɗanda suka rabkana ba su ma san abin da suke, hatta rayuwarsu ba za su aikata abin da zai umarne su a cikin rayuwarsu ba, saboda sun bar zuwa sallar juma'a. wannan hadisi malam ya kawo shi don ya nuna mana mahimmancin zuwa sallar juma'a, don ya nuna mana a cikin wannan hadisi akwai tsawa mai tsanani ga dukkan mutumin da yake barin sallar juma'a. sannan kuma ya kawo wannan hadisi ne don ya nuna mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada labari cewa lalle barin sallar juma'a yana daga cikin manya-manyan abubuwan da suke sa Allah ya lalata zuciyar mutum gaba daya.